malam Uba Sani wallahi tallahi bawon Allah nan ana ɗaukan shi a kai shi inda bai kamata a kai shi ba, kuma ba daidai bane ba adalci bane. Shekara 4 na malam Nasiru El-Rufai a jihar Kaduna wallahi tallahi bai yi abin da Uba Sani yake a cikin shekara 3 nan ba. Malam Nasiru El-Rufai ya fara aiki ne a sakan tenuwa din shi lokacin da ya samu bashin dala miliyan 300 da wani abu a jihar Kaduna. Kuma wannan kuɗi da malam Nasiru ya ci bashi aka zo aka yi titunan da ake cewa ya yi aiki. Wallahi tallahi malam Abdullahi yanzu ana cirewa a wannan gwamnatin na malam Uba Sani. Kuma duk da haka malam Uba Sani yanzu ka je ka ga titi a cikin gari da ta tashi tun daga kasuwan Amaru ta ratsa ta Anguwar Liman ta fito ta Albarkawa ta titin Albarkawan nan. Ka je ka ga ayyukan da malam Uba Sani yake yi. Wallahi da ƙauyukan da yake shiga ya ɓalla tituna, ina da yaƙini zan gaya maka ni ɗan jihar Kaduna ne, wallahi aikin da Uba Sani ya a cikin shekara 3 nan da muke ciki wallahi malam Nasiru bai yi a first January ɗin shi ba.